matar da take sallah a kan ruwa. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke haƙurin kasancewa tare da mu? Tun bayyanar fotunan wannan baiwar Allah da aka ga tana zaune a kan darduma cikin tsakiyar kogi, sai mutane suka fara faɗin albarkacin bakinsu. Wasu na alakanta abin ne da abin mamaki, yayin da wasu kuma ke ganin abin ne a wani irin yanayi. Tuni dai bayanai sun bayyana mana cewar matar sunanta Sayyada Fanta Sangare, wacce take zaune a ƙasar Gini. Sayyada Fanta Sangare dai bayanai sun bayyana cewar tana yawan yin sallar walaha ne tare da sauran sallolin nafila ta hanyar shimfiɗa sallayarta a kan ruwan wani ƙaton kogi da ke ƙasar ta Gini. Kuma abin mamaki, tana iya yin tafiya ko miƙewa tsaye a kan sallayar tata da ke shimfiɗa a kan ruwan kogin ba tare da ta nutse ba. Tuni dai muka ɗauki bidiyonta lokacin da take tsaye a kan sallayar tata a kan ruwan tana gabatar da jawabi. Ga duk masu buƙatar sayan data mai sauƙi tare da arha, su ɗauko wannan application ɗin mai suna Aminci Data. Hakika wannan application ne na sayar da data wanda suke sayar da data cikin sauƙi da rangwame. Ga duk mai buƙatar ya ɗauko wannan application ɗin, ya shiga Play Store ya rubuta Aminci Data, zai gan shi. Idan a Facebook kake kallo, ka duba ƙasa, za ka ga link ɗin, sai mutum ya danna domin ya ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ya duba comment na farko, za a ijiye wannan link ɗin na wannan application ɗin.